Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon halaro a karatuttuka da muke gabatarwa darasin mu na risala. Alhamdulillah, idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin fasali na wato siffofin sallah da kuma abin da mutum zai aikata, har muka yi bayani kan yadda mutum zai yi wato sujjadarsa da kuma zama da zai yi a duk lokacin da yake yin sallah, insha Allah. A karatunmu ne malam yake cewa summa taqumu min al-ardi, sannan sai ka tashi daga ƙasa bayan kayi sujadar ka kenan, wa tukabbir fi hali qiyamika, sai kai kabbara a halinka na tasowa. A daidai lokacin da kake tashi tsaye, to a daidai lokacin zaka ce Allahu akbar, sai ka tashi tsaye. Summa taqra'u, daga nan kuma sai kai karatu kama qara'ta fil ula, kamar yadda ka karanta a raka'anka na farko. Muka ce me mutum zai karanta, misalin a sallar asuba ne tiwalul mufassal muka ce me su wan najmi, su ar-rahman, su iqtara, na'am, su wat-tur, wa'annan duka suna daga cikin tiwalul mufassal. Su ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa, su tabara, wa'annan duka mutum zai iya kawo su a sallar su na asbahi. Bayan ka karanta audu na zalika ko kuma ƙasa da haka, kowanne za ka yi ka kawo, ko ka kawo kwatankwacin wa'annan surorin ko kuma ka kawo ƙasa da wa'annan surorin a sallar ka na asubahi, babu komai, kowanne za ka yi su in ji malam. Sai malam ya ce wa taf'alu misla zalika sawa'a, sai ka ke aikata kwatankwacin wa'annan daidai a dukkanin sallolinka, sallar ka na farilla, sallar ka na sunna, na'am, kowanne idan ka zo yin sallah to haka za ka yi shi. Za ka yi sujjada, za ka yi ruku'u, za ka tsaya, za ka daidaitu, za ka tsaya mai kyau. Wannan zamanin da muka yi kwatancin su, kowanne haka za ka ke yin su insha Allah. Sannan ghaira annaka taqnutu ba'da ruku'i, yake cewa banda kai kana mai yin alqunutu bayan ruku'u, bi ma'ana ana yin alqunutu ne kafin ruku'u. Wa in shi'ta, sai malam ya ce idan ka so qanatta ba'ada ruku'i, za ka yi kai alƙunutinka bayan ruku'u. Shi ita sai malam ya ce wa in shi ita qanatta qabla ruku'i, idan ka so za ka yi kai alƙunutinka kafin ruku'i, ba'da tamamil qira'a, bayan ka kammala karatunka. Muna sallar asubahi ne bayan ka kawo raka'anka na farko, sai ka kawo raka'anka na biyu, to kafin ka ruku'u za ka yi kai alƙunutu. Bayan ka yi ruku'u ba a yin alkunutu. To mun ji mecece alkunutu. Wato alkunutu wasu addu'o'i ne wanda ake yin su musamman a lokutan azumi, za a ji imamai suna yi. An gane, duk wani addu'a da za ka yi a cikin sallah ana ce mishi alkunutu, matukar kafin ruku'u ko kuma wato bayan ruku'u. Shin yin alkunutu a lokacin sallah asubahi sunna ne ko kuma mustahabbi ne? Yaya abun yake? Muna da bukatan sanin wannan, don wasu masallatai sai mu gansu suna yi, wasu masallatai ya kuma sai mu gansu ba sa yi. Shin menene hujjan masu yi, menene hujjan marasa yi? Shin in naji masu yi zan zarge su ne ko kuma in naji marasa yi zan zarge su ne? Na farko hukuncinsa, idan muka ce alƙunutu sunna ne, to duk mutumin da bai yi alƙunutu ba a sallah to ba zai yi, wato duk mutumin da bai sa alƙunutu a sallarsa na asubahi ba, to zai sujada kabli ko kuma sujada ba'adi. Idan kuma muka ce yin alƙunutu mustahabbi ne, to duk mutumin da ya yi sujada ba'adi ko kabli dan ya bar alƙunutu a sallarsa ta ɓaci. Ina fata an fahimci karatu. Amma malamai suka ce wasunsu suka ce sunna ne, wasunsu kuma suka ce mustahabi ne. Mu tafi akan haka, amma bari mu kawo hadisai. Menene hadisi ya faɗa haka? Na farko akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai fa annabi sallallahu alaihi wasallama qanata ba'da ruku'i, yayi alqunutu bayan yayi ruku'u. An gane, ashe ana yin alqunutu amma annabi yayi sa ne bayan yayi ruku'i. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito cewa lallai fa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alqunutu ne bayan yayi ruku'u. Sannan akwai hadisin Ibn Sirin tabi'i ne, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Qala, sai yace
qultu li Anas, lalle fa na tambayi Anas, na faɗa wa Anas Allah ya kara masa yadda, qanata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi subhi, shin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alqunutu a sallarsa na asbahi ne? Qala, sai Anas ya ce na'am, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alqunutu a lokacin da yake sallar asbahi, amma ba'da ruku'i yasira, bayan yayi ruku'u amma yasira kaɗan ne. Alkunutu bai da yawa ko kuma bai ja lokaci mai tsawo yana yin sa ba. Rawahu Bukhari wa Muslim, wannan hadisin ma Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisin. Sai kuma wa qala al-Baihaqi, Imam Baihaqi yake cewa ruwatul qunuti ba'da al-ruku'i kathirun, wa'anda suka rawaito yin al-qunutu bayan a lokacin sallar asbahi ba'da ruku'i, bayan ruku'u, kathirun suna masu yawa. Wa ahfazu alaihi darajal khulafa'ir rashidin radiyallahu anhu, kuma mafiya yawanci daga cikin khulafa'ur rashidin sun tabbatar da haka din. Fi aksari riwayati anhum, mafiya yawanci daga cikin riwayoyi da aka rawaito daga gare su. Wa ashharuha, da kuma waɗanda suke shahararru. Wa ruwiya Abu Ahmad al-Hakim ya rawaito fil kuna anil Hasan, ya rawaito a cikin al-kuna daga wato anil Hasan, qala, sai Hasan yake cewa laitu khalfa samaniyata wa 20 badariyan, yake cewa lallai fa nayi sallah a bayan sahabban da suka halarci yakin Badar, kusan mutum 27, gabaki ɗayansu ya kunutu fi subuhi ba'da ruku'i, suna yin alkunutu a lokacin sallar asbahi bayan ruku'u. An gane, illa sai dai kuma anna sanadahu da'if, sanadin wannan hadisin wato akwai rauni. Sai malam yace wa in shi'ita, idan ka so za ka kai alkunutunka qabla ruku'i, kafin kai ruku'u, kamar da mafiya yawanci daga cikin masallatai mu suke yi. Akwai hadisin Asim da aka rawaito, qala, sai Asim yake cewa sa'altu Anasan anil qunuti akana qabla ruku'i am ba'da. Wato Asim yake cewa na tambayi Anas Allah ya kara masa yadda game da alkunutin sallar asuba, shin an yi alkunuti ne, ana yin alkunuti ne kafin a yi ruku'u ko kuma bayan an yi ruku'u? Hadisin guda biyu ne. Na farko mun kawo hadisai kusan uku cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alkunutu ne bayan yayi ruku'u. An gane, bayan yayi ruku'u. Hadisin duka Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sannan an kawo batu sahabbai 27 dukkanin su suna yin su, ko kuma 28 dukkanin su suna yin ruku'u, suna yin alkunutu ne bayan ruku'u. Mun gama da wannan. To muna yin magana ne akan kafin ruku'u, tunda mafiya yawanci malamanmu a masallatai suna yi ne kafin ruku. Yaya hujjansu? Haka muka ce ko har muka kawo wannan hadisin. Asim ya tambayi Anas, shin alkunutu ana yin sa ne kafin a yi ruku'u ko kuma bayan an yi ruku'u? Sai Asim ya ce, sai Anas ya ce qala qablahu, ana yin sa ne kafin a yi ruku'u. Na'am. Qultu fa inna fulanan, sai Asim ya ce wa Anas, lalle fa wane akhbarani, ya ban labari, an ka daga gare ka kai Anas din, annaka lalle fa kai din kulta ka ce ba'da ruku'i, ana alkunutu ne bayan ruku'i. Sai Anas ya ce kazaba, yayi karya, ba gaskiya bane da nace mishi ana alkunutu bayan ruku'u, zancen ba haka yake ba. Sai Anas ya ce inna ma lalle fa batun yadda abin yake, qanata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alkunutu ne ba'da ruku'i, bayan ruku'u, shahara, tsawon wata guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alkunutu ne bayan ruku'u na tsawon wata guda. An gane, bayan ruku'u na tsawon wata guda. Haka yana cewa ashe yana yi kafin ruku'u, amma in kaga yayi alkunutu bayan ruku'u to bai wuce wata guda bane. An gane karatu? Muje. Sai yake cewa rawal Bukhari wa Muslim, hadisin ma Bukhari da Muslim su ne suka rawaito shi. Wa akhraja Ibn Majah, sannan Imam Ibn Majah ma ya fitar a cikin littafin sa an Hamid daga Hamid, an Anas daga Anas, annahu su'ila anil qunuti, an tambayi Anas game da alqunutu
fi salati subhi a cikin sallar asuba qabla ruku'i am ba'da, shin ana yin sa ne kafin ruku'u ko kuma bayan ruku'u? Qala, sai Anas yake cewa kilahuma, kowane annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Qala kunna naf'alu qabla ruku'i wa ba'da. Anas yake cewa lalle fa mun kasance muna yin alkunutu kafin ruku'i a sallar asuba, sannan mun kasance muna yin alkunutu bayan ruku'i a sallar asuba. Wa isnaduhu sahih, sanadin wannan hadisan dukkanin su ingantattu ne. Yanzu ala ayi halin sai mu komo kan karatun. Me muka fahimta game da alkunutu a cikin sallar asuba? Dan kaga mutum yayi kada ka zarge shi. Akwai hadisi da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alkunutu kafin ruku'u, kuma hadisin Anas ya nuna mana ana yin sa bayan ruku'u. Sannan kuma a hadisin Anas har yanzu akwai maganganu guda biyu. Akwai wanda aka kawo masa karan cewa ai ka ce ana yin alkunutu ne bayan ruku'u. Anas ya ce lallai fa zancen ba haka ba, ai annabi ya yi alkunutu ne bayan ruku'u na tsawon wata guda. Sannan ga sahabbai waɗanda suka halarci Badar kusan mutum 28 dukkaninsu suna yi, duk da ma sanadin wancan hadisin da'ifi ne. Ala ayi halin za ka kai alkunutunka a sallar asbahi kafin ruku'i ko kuma bayan ruku'i, kowanne babu komai. Sai kuma batun yin alkunutu kafin ruku'i da kuma yin alkunutu bayan ruku'i, akwai batun malamai. Alkunutu sun kasu kashi biyu. Akwai annawazil, wani matsala ko wani rikici ko wani fargaba ko wani tsoro ya zo ya afka cikin gari, to za a yi alkunutu a cikin sallah. Shi kuma bai da wani lokaci, za ka kai shi da asuba, za ka kai shi da mangariba, za ka kai shi da la'asar, za ka kai shi da azhar, sannan kuma za ka kai shi da isha'i, kowanne babu komai matukar wani matsala ne zo ya fada cikin gari. Shi kuma inda har na matsala ne zo ya fada cikin gari, ana yin sa ne bayan an yi ruku'i. Tunda alkunutun da annabi sallallahu alaihi wasallam Anas ya ce ya yi sa na tsawon wata guda bayan ya yi ruku'i, alkunut ne na annawazil, wani musiba ya zo ya afka gari. Ala ayi hali dan kaga wani ya yi alkunutu kada ka zarge sa, sannan kuma in kai ka so za ka yi, in baka so ba ba za ka yi ba. Sannan ba a yi wa mantuwar alkunutu sujada qabli ko kuma sujada ba'adi. An gane? Sannan yake cewa wal kunutu, shi kuma alkunutu shine Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka firina mulhid, da kuma wasu lafuzza Allahumma hadina fi man hadai wa afina fi man afai wa tawallana fi man tawallai. Dukkan wa'annan alkunutu mutum zai iya yayi su babu komai wato a cikin sallarsa. To iya karatun mu yau kenan, abinda Allah madaukakin sarki ya sauka mana kenan da muka karanta daidai mu Allah ya bamu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.